Idanuwanta are so attractive, somehow magnetic, domin za su iya janyo kowace irin zuciya zuwa gare su. Ga kuma she has irin pop sleeves din nan, wayanda ba iya kallon su sau ɗaya a da ido. Hancinta is very long and straight, wanda kallon su kadai zai iya sa ka tsinci kanka a rami. Ga ta da wani captivating smile, wanda ni nake yi wa lakabi da manta gidanku. She is well structured. A ko'ina a jiki ba ta da tawaya. Tana da average sai so round da ya dace da ita. Bugu da kari a complexion fara ce ita. Wow, Haseenat, I can't stop looking at you gaskiya. Kina kara overwhelming dina da soyayyarki a dusan da na ji sautin muryarki. Kina mesmerizing nasuwata kakaf idan muna tare. Yayin da ba ma tare kuma, kewarki ke ci gaba da dawainiya da ni. A yanzu haka da kewarki nake fama. Come and set me free. Na gode, Haseenat, hasken zuciyata. Na barki lafiya.